بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أولنا لنا تأشرين بقي قوة رمضان شكر هجرة دبودا تاريخ دبودا 42 za mu kora karatun da tafsirin alƙur'ani mai girma a wannan sura mai girma cikin surfus saba a wannan unguwa da muka saba karatu cikin masallacin juma'a unguwar jambulo second gate cikin garin kano. Allah ya samu dace. Za mu tashi a aya ta 46 daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala qul innama a'idukum biwahida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل يا محمد لهؤلاء الكفار الزاعمون أنك مجنون. ya kai Muhammad ka faɗa waɗannan kafirai da suke zaton cewa kai mahaukaci ne. Innama a'idukum biwahida, ina umartar ku da abu ɗaya kawai nake so ku yi. An taqumu lillahi, ku tsaya tsakanin ku da Allah, ku dubi Allah, ku nufi Allah. Masna, ku bibbi ko uku ko hudu ko biyar. Saboda kalmar masna a larabci tana iya zuwa da ma'anar bibbiyu, tana iya zuwa da ma'anar jam'i kawai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da mu sun marji'il basara karrataini. kaga karrataini ba ana nufin sau biyu kadai bane, ana nufin karra ba da karra, kamar yadda mun je Saudiya muke cewa labbaik Allahumma, ai ansawa sau biyu. Labbaik din da ma'ana mun ansa sau biyu, mun ansa abin da yake nunawa mun ansa. to shi ma anan an taqumu lillahi masna, ku taru ainihin ku taru ku da yawa, mutum biyu ne tun daga biyu har zuwa da yawa, ku zauna ku yi mitin, ku tattauna game da wannan sahibukum, wannan abokin naku. kaga ba a ma kira shi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunda su sun san shi. Allah ya ce faqad labistu fikum umran min qabli, ka fada musu na zauna cikin ku shekara 40. mutumin da ya rayu shekara 40 cikin su ai kaga magana ba a san shi ba, an san shi kuma abokinsu sun yi faɗi tashi da shi. da ku yi tunani a kan lamarinsa da kuka ce shi mahaukaci ne. ɗaiɗaikun kowa ya shiga ɗaki shi kaɗai ya tuna rayuwar wannan Muhammad ɗin yadda yake da mu'amalarsa da mutane, ta ina hauka ta zo masa. kuma ku zauna kai da abokinka ku tattauna, ko ku zauna a guru ku ce mu tsaya mai adalci tsakani da Allah. wannan mutumin da muka ce mahaukaci ne, menene alamar hauka a cikin abin da ya zo da shi? to wannan shine abin da manzo Allah ya aka umarce shi, ka ce na umarce ku je ku yi tunani ɗaiɗaikun ku ko kuma jama'a. wasu malaman tafsir suka ce a masna din tana na a matsayin ta na mutum biyu, saboda ga ɗabi'a idan za ka yi shawara da mutane da yawa, maganganu su yawa, a rasa wanne za a ɗauka, wanda a samu kyakkyawan mai hankali guda ɗaya ku shiga ku rufe kofa da shi. wai ya kake ganin mutumin nan? a lokacin magana ka tafi zama tana da tasiri, maganarsa shi ma na biyu tana da tasiri. saɓanin idan kai ka faɗi wannan ya ce a'a, na gaba ya ce to kaga an fara ya zama an raba abin da ke gida biyu. daga nan sai a samu ku goma ne, mutum 5 ra'ayin su mutum 5, kaga an sake dakula. to sai wasu malamai suka ce a wannan madauke ta a babiha, tana da masna a matsayin mutum 1 ko 2 su ne daɗin shawara. daga kai sai wanda ka yarda da shi, ku tattauna a kan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun mata tafakkaru, ku yi tunani mai nisa, shine at-tafakkur, tunani mai zurfi akan lamarinsa. ma bi sahibikum min jinni, wannan dan uwan naku, abokin nan naku
ba ya wata aljana tare da shi ko wani aljani tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garawe hasada ce da kin gaskiya yasa kuka ce masa majnun, kuka ce masa sha'ir ko majnun. In huwa illa nadhirun lakum, shi kadai abin da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gargadi ne gare ku baina yadai azabin shadid, wanda yake dab da wata azaba da za ta riske ku, azaba mai tsananin gaske. Malamai suka ce wannan azabar ana magana azaba ce ta duniya da kuma ta lahira a haɗe, saboda an ce in aka ce abu baina yadai shine dab yake da kai, amma daga wannan abin sai abin zai same ka. Sai suka ce azabar duniya da ta samu kafiran Makka waɗanda suka faɗa manzon Allah waɗannan bakaken maganganu tun daga yakin Badar, su waɗannan manya-manyan sanadi da Quraysh aka zubar da su, aka kakkashe su a yakin Badar, suka zama to gawawwaki ne suna wari, har sai da aka yi umarni a jefa su a wannan rijiyar, tsohuwar rijiya ta Kulayb ko Kalib, aka ɗauki gawawwakin su aka dinga jefawa saboda kada warinsu ya damu mutanen kusa da su. Kaga wannan azaba ce mai yawa. Waɗanda suka saura da ba a kashe su ba kuma azaba ta biyu shine an shigo har cikin garinsu, kowa ya firgita. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wata ka'ida, yace duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, wanda ya shiga masallacin haramin Makka ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan da sarkin Makka ya tsira. Kaga wuri gashi su yan gari ne, ga takama ta Quraysh, mutanen da kuka kore su suna yan almajirai, yau sun zo garinku suna ɗanɗana muku azaba, har ana cewa ba inda za ka fake ka tsira sai dai in ka rufe ƙofar gida, saboda musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. In ka rufe ƙofar gida ka yarda cewa ka sallama. manzo Allah ce duk wanda ya ji ƙofar gidansa a rufe ta ƙofar shi, amma duk wanda ya tsaya a waje da takwabi wai shi zai yaƙe ku ko da makami, to wannan ku yaƙe shi ɗayan biyu, ko a babata da shi a kashe ko kuma a kama shi. To wannan ya faru a mutanen Makka, wadda alfarmar wannan garin ba a taɓa halattawa wani mutum ya yaƙi a Makka ba. Tun da aka halicci Makka, Allah ya kare matsayinta. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce ni kadai aka bani wata 'yar sa'a, ɗan lokaci kaɗan cikin yini aka ce na shiga, an bani izinin na shiga na kamawa na kashe. Kuma daga nan manzon Allah ce an ɗage wannan alamar har abada, ba wanda za a halatta masa ya yaƙi a Makka sai dai wanda ya zalunci. Kuma cikin hadisi manzo Allah ce za su yi zalincin nan gaba, kuma ba wanda za su fara yaki a Makka sai yan gari, su za su fara harbi, su za su fara kisa. To da sun fara kisa kuma to na waje za su shigo. Allah ya rufa mana asiri. Har yanzu dai mu ga wannan lokacin ba, amma manzo Allah ya tabbata cikin hadisi ingantacce nan gaba akwai masu taurin kai wanda za su bijire wa umarnin ubangiji da ya ce kada a yi yaki a gari, su farwa mutane da fada da kisa a cikin gari mai alfarma, wadda haramun ne a yi yaki a Makka. Duk a jahiliya da yadda jahilai suke a lokacin jahiliya, za ka haɗu da mutum wanda ya kashe mahaifinka a Makka, ga ka gashi yana ɗawafi, amma sai dai harara tsakaninku, sai dai ka harare shi, ku kuma ka sanda ka masa sanda ka bar shi sai ya fita wajen gari. In ya fita can kwafafata, amma a Makka kwalelanka ka san shi ya kashe mahaifin. Wannan tun a jahiliya Allah ya kiyaye wannan gari mai albarka, ba a faɗa, ba a zubar da jini, ba a kai tsuntsun da ke cikin garin yana da alfarma. Kwarar da ke cikin garin an ce in ba mai cutarwa ba ne kada ka taba shi, in ka taba shi kayi laifi. Kaga wani gari ne wanda Allah ya bashi security mai karfin gaske, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya halatta masa wannan, sai zama to akwai azaba tare da su, tunda wulakanci ya far musu tun a nan duniya, gashi an zo garin su an musu me, kuma aka kakkama su waɗanda suka saura a titi, duk wanda aka samu aka kama, aka tara su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina girman kai ya gare. Shi ne manzan Allah ya tsaya ya ce musu, ma za ta zunduna an nifa irin biku, me kuke zato zan buku? Sai suka ce akhun kare, ibnu akhin kare, shi dan uwa ne mai daraja, kuma dan uwanmu mai daraja, ai kai namu ne, mun san ba za ka mana wani mummunan abu ba. Zaton da suka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce izhabu fa antum tulaqa, shikenan ku tafi, kun zamanto wanda aka saki, bayi ne da aka kama amma an yi mai an sake ku, an tumu tulaka. Wasu malamai suka ce wai daga nan aka samu talaka, ko daga nan aka samu, aka ce ai suwa da talaka, ai tulaka, daga nan aka samu talakawa, tulaka. To ana ma gaskiya ma'anar ba zai zama, domin shi talaka mu anan mai da muke daukar talaka marashi,
amma at-turaqa'u shine waɗanda aka kama a wajen yaki amma aka musu alfarma aka ce su je su nemi ainihin wato rayuwar duniya su ji da kansu su ba bayi bane to manzon Allah ya musu wannan alhali suna jin su sun isa kaga wannan ma azaba ce azaba ta biyu shine idan ba su imani ba su mutu a wannan kafircin shine azabar lahira Allah madaukakin sarki zai ɗanɗana musu azaba mai tsanani saboda ga manzon Allah ƙarara su da shi amma kuma sun kauce masa sun ƙi risalarsa sun ƙi saƙon da ya zo da shi ƙarewa ma suka ce masa sha'irun ne suka ce masa majnun ne suka ce mawaƙi ne suka ce asatirul awwali da tataba tatsuniyoyin mutanen da yake rubutowa yake hikaya kamar mutum mai bada hikaya ne suka faɗi maganganu marasa daɗi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ce to ni wannan muku gargadi ne in kun bi ni kun tsira in ba ku bi ni ba kuma to ga azaba nan dab da ku tana tare Allah ya rufa mana asiri na'am قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. saboda kishi da ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishi kada a taba shi kaga anan duk talqi ne ake masa kul kace kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taba shi yayi shiru ya kasa magana sai Allah kuma ya kare shi sai maimakon sai yake faɗa masa ga abin da zaka ce kul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum kace zuwan da nayi da wannan wa'azin ban taba tambayar ku cewa ku samu wani lada ko ku biya ni wani albashi ko ku bani wani girma na musamman shine al'aju sakamako reward na abin da ka zo da shi ban taba tambaya ba cewa na sa muku haraji tunda na zo muku da sabon addini ko na zo muku da addini daga Allah da wahayi ku bani wata lada ban taba fa huwa lakum ladan ku ne in kun yi imani in ajriya illa ala Allah lada da Allah kadai ne zai biya ni a gurin da zan yi da jurewa da bakin ciki game da cutar da ni da za ku yi ka ce cewa lalle Allah ne zai biya ni wannan ba ku ba wa huwa ala kulli shay'in shahid kuma Allah yana nan yana tsinkaya duk abin da ake aikatawa duk irin abin da kuka faɗa min wulakanci ne da baki zagi na kuka yi gulma kuka yi a gefe duk wani abu da kuka yi na cutarwa ala kulli shay'in shahid Allah yana nan yana tsinkaya yana gani qul inna rabbi yaqdhifu bil haqq allamul ghuyub kuma ka faɗa musu abin da ba sa so cewa ubangiji na yana jifa da gaskiya ma'ana Allah yana jefo gaskiya cikin shine kaman wahayin da yake saukowa malamai suka ce tashbihin jifa anan saboda idan an yi jifa ba wanda sai ya kare sai ta jefo in ka samu gwanin jifa idan ya jefa abin sai ya sauka inda Allah yake so to shine aya da wahayi da ke saukowa da abubuwan da ba ku so to ubangiji na ne yake sauko da su kin ku da san ku sai sun sauka inda yayi nufi Allamul ghuyub kuma shi Allah masanin abin da ke ya buya ne duk abubuwan da suke na gaibi duk abin da zai faɗa abin da ku ba ku sani ba zai tsinkayo abin da ku ba ku da ilimi a kansa don haka shi yake saukar da wannan wahayi don haka wahayi ba za a daina ba ke ba abu ne koyayye ba karewa ma kwankwasa shi za a yi tsakiyar ku kul ja alhaqu ka faɗa musu gaskiya fa ta zo magana bautar gumaka da shirka da kaza an gama ma yubdikul batil wa ma yu'id dama can tun da gaskiya tana nan ƙarya ba za ta fara motsi ba ballantana ma a dawo da ita yadda take asalan in dai gaskiya zo alkur'ani ya fara sauka to mafi kyau kawai kafiran magada sun fahimci irin waɗannan ayoyin sun fahimci umarnin da Allah yake da maganar da yake da sai su daina shirka domin ana nuna musu cewa ƙarya fa ta karewa menene yake cewa yawwa babu ƙarya kuma yanzu an gama tunda alkur'ani yana sauka kuma ba wanda ya sai hana shi ya sauka tunda jeho shi ake daga sama kuma sai ya duro inda Allah ya niyyar saukarsa to fa cewa a ci gaba da wata gumaka an gama addinin ku ya zama mai old fashion an daina yin sa shine qul jaa al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id
ƙarya babu zancen ta ma gaba daya ba ta da tasiri har abada. Qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi, da suke cewa bata ne ko manzo Allah ya zo da bata sabanin abin da iyayensu suke yi, iyaye da kakanni. To idan na bata ma a kaina na bata. Wa in ihtadaitu, in ku gaskiya na faɗa akan daidai nake, fa bima yuhi ilayya rabbi. Kaga wannan tawali'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce na shiri ne saboda wahayin da Allah yake mu. Ma'ana wahayi na alqur'ani mai girma hanya ce ta shiriya. Su ma da za su bi wannan wahayin ba ne sai yake da su ba. Kaga idan da ya ce fa in ihtadaitu, da in na shiriyu to shiriya ta ce ko irin fahimta, kaga da wani abu ne daban. Amma sai nuna musu a wannan shiriyar kai ma za ka iya, wahayi na bi kai ma idan ka bi wannan wahayin da aka mun, da ni da kai mun haɗu cikin shiriya gaba ɗaya. Addinin musulunci addini da ba a koyi ba. Shi yasa kuskure ne wani ce maka akwai wani abu da aka zo da shi a addinin musulunci aka keɓance wasu banda wasu, babu shi. Har sayyidina Ali ibn Abi Talib an tambaye shi, aka ce ku ne ahlul baiti, ku ne yan cikin gida, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓantar ku da wani abu ne na musamman, abin da ya shafi addini, ya ce wannan ku kaɗai ya kamata ku san shi banda sauran mutanen gama gari? Sai na Ali ce a'a, manzo Allah bai bar mana komai ba, sai da wata yan takarda da manzo Allah ya wasici yake cewa a yan tawiya, ya ce sai wannan takardar take bayani akan yan tawiya. Kuma da ba alqur'ani yana ya riga ya faɗa, kamar maimaitawa ne, yana nan akan mai fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masghaba. Gashi na qur'ani ta magana akan fakku raqaba. Da haka kace musu lalle in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi, in na shiryu to shiriyar ta zo ne dan wahayin da Allah yake. Innahu sami'u, domin Allah shi mai jin mu ne ga duk abin da muke aikatawa. Qaribun, kuma mai karbar addu'a ne, a kusa yake. Allah subhanahu wata'ala a kusa da mu yake. Wannan malamin tauhidi suka ce an yi raddi akan masu cewa ba za a ce qaribun bi zatihi ba. Ha, innahu qaribun, innahu sami'un, mai ji ne kuma qaribun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbansa suke addu'a suna daga murya, ana cikin tafiya suna kabarbar suna daga murya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sauƙaƙawa kanku, ba kurma kuke kira ba kuma na nesa kuke kira ba, wadda kuke kira ya kusa da ku fiye da wuyan raƙumin. Ma'ana duk lokacin da mutum yi kan raƙumi ya ja raƙumi, ka ga raƙumin wuyansa yana dab da shi in lokacin ya rike, saboda tafiya ake. To ya nuna musu cewa Allah ya fi kusa da ku fiye da wannan. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Can wata aya kuma Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da makwarkwadanka. A cikin wani hadisi aqrabu ilaykum bi shirakin alayhi, ya fi kusa da kai fiye da ainihin wato dan igiyan nan na slippers ɗinka da kake sawa, wanda kake sa tsakanin yan yatsu yadda yake matsewa. To kusancin ubangiji da bawansa ya fi wannan. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala al-qarib ne, amma kalma ce da take nuna ne karbar addu'a. Allah da yake kusa da kai, da ka juya ka ce ya Allah yi mun, to kuma Allah zai maka, kuma as-sami'u ne, mai jin addu'a din. Na'am. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. ولو ترى الله ce da za ka ga ainihin yanayinsu in fasi'u a lokacin da suka razana a ranar alkiyama ke fala fauta, ai babu maguda a wannan rana, a lokacin da za a zaburar da mutane daga kabari. Ya wailana mun ba'athana min marqadina, a wannan lokacin wa yawma yunfaku fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Irin waɗannan ayoyi suke nuna wato nan da nan zabura za a yi
Allah sai ce kuma an zabura ba wajen zuwa ba maguda fala fauta ba malja ba matsira wa ukhidhu min makanin qarib kuma nan da nan za a cafke su malamai suka ce kana tashi kuma dama duka duke za a rike ba gudu ke ga dabi'a idan mutum yayin irin wannan tashin bai san ina zai je ba zai fita a guje ne ya falfala to sai Allah ya sa a ƙasa ta rike kafa ba maguda sai ka tsaya ka ga yanayin lamarin ka san wata sabuwar duniya aka zo ba wacce duniya da ka saba ba Allah shi ne ce da ka gansu a wannan lokacin da za su tsilli alƙiyama ta riga ta kama kuma ba inda za su iya suku cewa an riga an gama da lamarinsu wa qalu amanna bi a wannan lokacin za su ce wai sun yi imani da alqur'ani sun yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga lokaci ya guri to kullun ana jan hankalin mutane su yi imani kafin lokacin su ya guri lokaci na gurewa da abu biyu ko dai muna zaune har alƙiyama ta kama kamar yadda ake cewa hatta tatlu ash-shamsu min maghribi mu wayi gari kawai rana mai kwan muga ta fito ta gabas sai ta fito ta yamma to a rana shikenan an gama aikin da muka yi jiya shikenan daga nan an yi digo full stop kuma a wannan aikin kowa dan wuta zai gane shi ma dan wuta ne dan aljanna ma zai gane shi dan aljanna ne an gama duk wanda ya kai karshen duniya Allah ya rufa mana asiri kai irin wannan lokacin aka wayi gari rana mai kwanta fito ta gabas ta fito ta yamma to shikenan in yayi mai kyau yayi in bai yi ba sallar da yayi da azumin da yayi duk abin da ya riga an gama to daga nan babu yadda za a yi tuba Allah ya rufa mana asiri malami suna cewa a wannan lokacin ne dan wuta za a rubuta masa a goshinsa dan aljanna za a rubuta masa a goshinsa duk mutanen duniya tun kafin su mutu ba sun gane cewa me saboda a lokacin tashin alƙiyama ne da wannan abin ya zama ba abin da ya rage sai me sai birgici sai wannan busar sai faduwa sai shikenan an gama da an yi yan kwanaki ne tsakanin wannan lokacin da rana za ta fito da lokacin tashin alƙiyama an gama da haka yan uwa mutum ya yi kafin nan ɗaiɗai kuma shine mu yi kafin mu ranmu ya zama farkwada lokacin da mutuwa ta kama shi to idan ya ce ya tuba bai tuba ba wanda kaga abin da ya shafi kowa ɗaiɗai kuma ke duk a lokacin da numfashi ya fara sama-sama sai ka ce ya Allah abin da nake na tuba ka yafe mu to aka ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna su'a asayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an ka gani wannan babu shi in dai mutum har mutuwa ta zo masa a lokacin da ya ce ya Allah na tuba to babu shi yasa ake so kai tuba taubatan nasuha taubatan nasuha shine kana da lafiya kana iya ainihin koyewa kana iya bujirewa kana iya kin abin da Allah ya ce amma ka daure ka ce ya Allah na tuba kuma na daina kuma Allah ya ga cewa ka daina din har zuci idan kai wannan wallahi koda da minti ɗaya ne ka rabauta kai mutumin da ya musulunta daga lokacin inda ya zo ya mutu sanar da musuluncinsa zai tsallaka ya tafi gidansa mota ta doke shi shikenan an gama wannan ya faru lokacin a zamanin malamin gobe a Kaduna yan wasu ka suka ce ai kirista ne suka ce a yanzu ne ya musulunta kaga sai shari'a ke aka nuna masa bidiyo aka ce gashi yana karban kalmar musulunci suka ce tunda ya karba shi kenan na gudu kaga wannan ya musulunta ba abin da ya taba yi kwata-kwata bai taba yi kuma mutumin da na gani shekara 80 ya mutana 80 yana abin a nan Kano sai ya musulunta sai ya yi biya masa Makka ya je aikin hajji yana zuwa an gama aikin hajji kawai sai sadma ta same shi kawai sai shiru baya iya magana haka aka da shi ana dawo da shi daga airport ana dawo da shi gida kwanansa da ya mutu daga musuluncinsa sai aikin hajji daga aikin hajji shi ya mutu shekara 80 na kafirci kaga wannan abu ne daga Allah saboda ka imani yan uwa kada a yadda a sake lokaci yayi mutum baya kan imani wala tamutunna illa wa antum muslimun shi yasa dan adam yana hatsarin gaske kullum muna cikin hatsari in dai ba mutuwa muka yi muna musulmi ba to kuma muna cikin hatsari kullum addu'an mu Allah ka kashe mu muna musulmi ka duba manyan annabawa annabi dan annabi jikan annabi dan jikan annabi gatan annabi Yusuf ga kyau ga mulki ga annabta amma ƙarshe mai nema fatirar samawati wal ardh lokacin ya zo ƙarshe an gama fim ya ƙare ya san mutuwa zai yi sai ya addu'a ya ce ya wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasai
anta waliyyi fid dunya wal akhirah kai ne masoyina duniya da lahira. Abu ɗaya nake so ya Allah, tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka hada ni da kungiyar salihan bayinka. Duk kenan babu wani abu sama da wannan. Addu'a ce mai kyau da ya kamata da mutum ya dinga yin ta kullum a sallah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Addu'a ce wanda in kai wa kanka haka Allah ya karba shi kenan an gama. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma abin da yake nan. Addu'ar da yake nan Allah ya karbe shi musulmi. Ya hada shi da salihan bayi kuma shine Khalilur Rahman. Da haka yan uwa lalle mai hatara kada mutum ya saki lokaci yayi anna lahum at-tanawush nan ko kuma ukhidhu min makanin qarib wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Yaya za a yi su kamo abin da yake nesa, abin da ya riga ya musu nisa, ta ina za su mika hannu su kamo shi? Fofo ya musu nisa, saboda a lokacin alahira ake magana, imani kuma a duniya ake. Shine Allah yake cewa wannan imanin ta ina zai yi amfani? Abin ya riga ya wuce. Wa qad kafaru bihi min qabl, alhali sun kafirce wa wannan alqur'ani, sun kafirce wannan manzan. Damirin hawa yana iya koma kan biyu, ko kan alqur'ani ko kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kafirce alqur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, kuma suna jifa da abin da yake gaibu ne daga nesa. Ba su san mai gaibin ba zai iya isa inda za su je ba inda zai ji. To sai malamai suka ce a wannan menene gaibin tuna? Sai ka ce gaibin shine kafirci da suke da karyatawa da suke. Sun karyata wuta ba su ganta ba, sun karyata aljanna ba su ganta ba, sun yi maganganun da ba su da ilimi a kai, sun zama gaibi gare su. To gaibu ko in kai ji ba da shi ba zai ji ba inda yake. Wasu mace a'a al-ghaibu huna al-wahyi, abinda ake nufi da gaibi shine wahayi. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. To Allah sai ya turo musu abin da yake na gaibi, aka ba su labari cewa akwai aljanna, akwai wuta, akwai sirati, akwai duk wani abin da ke a ilimi ne na gaibi, ba sai su gane shi ba. Amma su suka dauke sai suka yi jifa da wannan ilimi, suka jefar da shi nesa. Sun yi nesa, ba su yi imani da Allah ba su yi imani da aljanna ba su yi imani da wutan ba su yi imani da komai ba. Sun jefar da shi jifa nesa, kaga fafo su da shi kenan. Don haka a yanzu ina zai imani su zai yi amfani? Ba zai yi ba, tunda tintini sun bar lokacin da ya kamata su yi imani da wannan abin da Allah ya aiko musu. Wa hila bainahum wa bain ma yashtahun, a lokacin Allah ce sai aka shiga tsakaninsu, aka musu mai shamaki tsakanin abin da suke so su yi. Ma huwa alladhi yashtahun, me suke nema? Malamai suka ce al-iman. A lokacin sai aka hana su, ba za su iya imani ba har abada. La yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayran. Imani ba zai yi amfani ba a wannan lokacin, kuma aka hana su imani, ba za su yi imani ba. Ko kuma wahila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl, aka hana su abin da suke so na komawa duniya. Ai sai suke ce ya Allah ka mai da mu duniya, tunda sun gane a lahira ba za a yi imani ba. Sai suka ce to ya Allah a ara mana lokaci, a dan mai da mu dan lokaci kadan mai imani. Allah sai ce ba za a yi ba, an hana wannan ma. Kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl, kamar irin su wanda aka raba su da abin da suke nema lokacin da suka yi niyyar imani. Kamar yadda Fir'auna lokacin da yazo zai yi imani, Allah sai ya hana shi, bai karɓi wannan imanin ba. To haka duk wanda ya sakaci bai yi abin kirki ba har lokaci ya kure, to Allah madaukakin sarki yayi wannan alƙawarin zai zama ya sa tsakaninsa shamaki tsakaninsa da wannan imanin da wannan abin da yake so, har abada fofo ba zai imani ba. Innahum kanu fi shakkin muri, lalle sun kasance dama su suna shakka cikin wahayin da manzon Allah ya dace, suna shakka akan alqur'ani, suna shakka akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ya hana su yin imani. Rashin sakankancewa yana sa a ƙi yin imani. Kuma yan uwa shakkan nan maratib ne, daraja ne. Shi yasa ake so dole kullum mumini da yake so ya zama cikakken mai imani sai yayi karatu ba. Dole sai mun san addini, mun san Allah da abubuwan suka cancanci ubangiji. Shine ake cewa tauhidi kenan ko? Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da yake haƙoƙi ne nasa akan mu. Dole sai ka san wannan. Idan ba haka ba za ka zama cikin shakka. In an ce baka manzon Allah yayi kaza ko Allah ya zance an yi ba abin nan zai faru,
ana ta faɗa ne dai theory kawai ana faɗa ne ba zai yi ba. To wannan dalilin da yasa ba zai yi ba saboda har yanzu baka zama mulimman billahi wa bir rasul, baka da wani ilimi cikakke akan Allah, baka da wani ilimi cikakke akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan aka wasu abubuwa sai ka ji kaman almara, sai ka ji kaman abun ba haka bane da ka ba hanya turon kaman kafar bene ne, ka yi step 1 2 3 4 zaka kore sai ka ganka a kofa ka husan. Amma anan kawai sai kaga an dora ka a sama baka san ta kafar bene aka dora ka ba, kaga dole zaka dinga tunani wai anya a saman kake ba. To haka ilimi game da sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan abubuwan imaniya, al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir wal imanu bi kaza, wannan sai kana zama da malamai ana dogon bincike ana dogon karatu a lokacin zaka samu nutsuwa akan abin da ya shafi ne abin da ya shafi in an mutu ma za a dawo. Misali yanzu ka samu malamin da ya iya bayani sai ya misalta maka abubuwan da ke faruwa a cikin baccinka, yadda za ka gane cewa lalle akwai lahira. A bacci kana zaune a nan sai ka yi mafarkin da za ka sha mamaki, ka je wurin da duk wani jin daɗin da ake ji kana ji, kuma duk sanyin da ake ji a wurin kana ji. In wani abu ka ci na ɗanɗano za ka ji kamar kacin, kuma kana jin kacin, alhali kana kwanci a nan. Menene ya tafi da kai sun yaci ranka ne ya tafi, ranka ne ya fita ya ji. Ko kai mafarki ka ganka aljanna, kana yawo cikin aljanna, kuma da yadda aka siffanta aljanna ne. Waye sai ji aljanna da bai mutu ba? Amma ashe akwai rai kenan, ashe wannan ran daban, wannan gangan jikin namu daban. To ta haka ne zaka fara gane, kana hada wannan ilimin da wannan ilimin da wannan, sai ka ga a lokacin maganar lahira ta tsaya maka tsam a rai. Kuma ka duba dan adam yadda Allah ya yi shi cikin hikima. Idan ka dauki fikirar waɗanda suke cewa daga duniya shikenan babu wani abu, yanzu ba a bata lokaci ba a yi dan adam wannan. Allah madaukakin zai ce laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, mun rakkaba dan adam cikin mafi kyawun tsayewa tsari. Wannan tsarin da aka rakkaba ka shige da ka zo ka shekara 60 shige ka mutu ka zama kasa ba lahira ba al-qiyama. Mai dogon tunani sai a in ku an yi haka to an bata tunani ana, an bata lokaci da hikima da basira akai wannan halittar, kuma a ce wai iya rayuwarta shekara 60 an gama. Ka san ba zai yi ba. So akwai wasu abubuwa da ba sai ka bi nassin alkur'ani karara ba. Wa fi anfusikum afala tusirun, sai ka duba kanka da halittarka, to wani sai kara maka mai imani. Shi yasa malamai da Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, suka ce al-ulama su ne malamai da suke bincike, malaman da suke bincike na addini da kuma wajen na addini duk ya shiga. Malaman science da sun shiga ciki. Idan suna da hasken imani za su gano wani abin da kai wanda kake kwance baka gano ba, wanda wannan zai ƙara ma ƙarfi na imanin ka cewa lallai Allah ala kulli shay'in qadir. Wani abin kuma binciken zai kai su gane cewa lallai akwai alama, akwai wata rayuwa bayan wannan mutuwa. Bincike da sun rubutu zai kai su ga wannan, su gane cewa dan adam lallai ba zai zama an ce in an yi wasting ɗinsa in ya mutu shikenan an daina, an gama da shi ba zai yi ba. So irin wannan abin yan uwa dole ne mu koma mai karatu, kuma ya zama mun yi imani kafin lokacin mu ya kure. Kuma imani baya yiwuwa sai mun cire shakka, ba ma iya cire shakka sai mun yi karatu. Karatun nan both duniya da ta lahira, ko ina ka bi akwai Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, Allah ce za mu nuna musu ayoyi da suke nuna wanzuwar mu, da suke nuna ikon mu, da suke nuna wato kaddarar mu fil afaqi a gefen su, wa fi anfusihim ko kuma akan kansu. Kaga fil afaqi mun bincike kenan, research ke wanda suke a karshe sai ka ce Allah lai akwai tauhidi ana, sai an dire sai kaga tauhidi. Kuma wannan kyauta ce fa, wallahi akwai wani mai binciken zai gama binciken, kai mai imani kana bin sa a binciken kawai kana kai Allah kake tuno, sai ya gama research ɗinsa tsaf shi ya kai zuwa ga ƙarshe, kai kuma ka ƙara sa kanka ka ƙara samun imani, ka ƙara ganin cewa a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, kamar da Annabi Ibrahim ya faɗa da aka nuna masa yadda ake tayar da rai, yadda mutum yake wannan a lokacin zaka gane a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yanzu kullun na buga misali da wani abu wanda abu ne mai ban mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ce yub'asu al-insanu ala ma mata alayhi, dan adam idan ya mutu za a tayar da shi akan irin aikin da yake yi.
shi yasa kaga wannan hadisi yana tsoratar da muke da mu zama muna cikin aikin alkhairi. Idan ka mutu kana salati, kana ana tayar da kai zaka tashi kana ne kana salati. Ko manzo Allah sama cikin wani hadisi ce waɗanda suka mutu a aikin hajji za su tashi suna labbaik Allahumma labbaik, kaga yana yin aikin hajji kenan. Idan ka mutu kana ashar zaka tashi ka karasa ashar a lahira a gaban malakiri, kaga sai ka san yadda zaka yi birki. To ma'ana wannan misali sai ya zo mana a cikin irin abin zamanin da ya zo na harkar aikin operation. In za a yi wa mutum aiki, in an masa alluran nan ko an sa masa wani abin da ke sumar da shi, idan likitocin musulmi ne za ka sun ce to mu karanta fatiha tare, sai kana da majimici an fara karatun fatiha kafin ka ce wani anesthesia ta shiga, shi kenan ka tafi ka karanta aya ta 3 to tana daukewa ba za ka ci gaba da ta 4 ne, tana daukewa in tahiyya kuke kun fara at-tahiyyatu lillahi, wasu na ce ai tahiyya kafin a gama sun maka allura ka tafi kasuma an gama maka aiki, kana farfadowa sai ka karasa wannan at-tahiyya. Ka duba wannan yubasul insanu alame don wannan shi ko mutu ne, an maka abu ranka ya tafi, an maka aiki kana gamawa kuma in ka tashi sai ka ci gaba da abin da ka fara yi kafin wannan allurar shiga cikin kaga wani abu ne wanda wancan hadisi ne bada, amma yanzu gashi kuma a aikace ana ganin mutum an ɗauke shi ya sume, an masa aiki, an masa operation da allurar ta janye, kuma sai ya karasa wancan karatun nasa kafin in zai yi wani abu yayi. Wannan abun mamaki ne. To irin waɗannan abubuwan suna nan barcak wanda sai masu bincike za su gane. Wannan sura a suratu saba sura ce da muka karance ta, kuma take dauke da abubuwa na ban mamaki, abin da ya shafi mutanen Makka da irin taurin kansu da irin yadda suka zamanto tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yi mana tsokaci akan waɗanda suke ma kafin su tun talatale mutanen ashabus saba, wanda ashabus saba din nan su ne mutanen qaumu tubba, su ne mutanen himyaru, su ne mutanen bilqis, su ne manya-manyan sarakuna da aka yi na kafin zuwan musulunci, wadda da akwai aqida musulunci tare da su, akwai burbushin addinin annabi Ibrahim, addinin tauhidi tare da su. Allah ya musu gata, ya musu goma ta arziki, amma da suka ki, suka bijire, suka koma shirka, suka koma holewa, sai Allah ya dauke wannan ni'ima. Kuma wannan alkawari ne da Allah, wannan dai an yi mana ne saboda mu ma yanzu abin da muke ciki, idan muna kan abu ne na ni'ima to mu rike wannan addini, Allah sai ya bar mana girman mu da darajar mu da ni'ima. Idan muka bar addini muka tafi neman wani abu a wani wuri, muka tafi tambele, to za mu samu kanmu cikin matsala, cikin kaskanci da rashin zaman lafiya da wulakanci da cewa mu fa ba kowa bane. Sai da Umar ya riga ya faɗi maganar sassanan nan, yace Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini, da mu ba kowa bane, ba a san mu. Duk lokacin da muka je neman wani abu a wajen addini, za mu jefar da addini mu zan mu samu wata ɗaukaka ta duniya, to sai Allah ya wulakanta mu. In muka je sai mun yi nil down a gaban waɗancan, kuma ba za su ba mu, ka zama bawa ke. Ka je ka turkusa, ka miƙa wuya 100% kuma ba su yadda da kai ba, kuma ba za su baka abin da kake so. Saboda ka tsaya akan addininka nan ne alfaharinka, addininka shine kominka. Idan ka tsaya a wannan, sai Allah ya baka farjini, sai Allah ya baka haiba, sai Allah ya baka sawa makiya ma suna tsoronka. Wannan shine abin da ya shafi a tsokaci game da abin da wannan sura mai daraja ta yi. La'alla za mu ɗan yi muqaddima ta sura ta gaba, tun da gobe insha Allah za mu gama karatu, za mu rufe wannan majalisi mai albarka insha Allah. Za mu zo mu ɗan yi aya 2-3 sai mu ɗan yi nasiha a juna mai ban kwana. A suratul Fatir ita ma yar uwa ce ta wannan sura da muka faɗa, suratul Saba. Ita ma ta fara da alhamdulillah. Na wace akwai surori guda 5 sun fara da alhamdulillah. Akwai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, suratul Fatiha. Akwai alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardh wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, suratul An'am. Akwai alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Shi ma wannan ita ce suratul Kahf. Sai kuma alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah, ita ce suratul Saba. Sai wannan da za a karanta alhamdulillahi fatiris samawati, ita ce alhamdulillahi ta 5. Kuma malamai suka ce ikon Allah, sai Allah ya jazza'a alqur'ani da farkonsa da rubu'insa da tsakiyarsa da kuma rubu'in ƙarshe. Kuma ga duba duk kowace haka ce. Kaga Fatiha ita ce a farko,
daga nan ba za ka sake samun wata alhamdulillah sai ka zo izu 15 a cikin kusan izu na 15 a nan za ka samu ko na 13 ita ce alhamdulillah alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala lakum suratul an'am. daga nan ba za ka ƙara samun wata ba sai ka shiga izu 30 a walam yara. A cikin izu na 30 din kafin a kai ƙarshen sa anan za ka samu me anan za ka samu suratul kaf. daga nan ba za ka kuma samun wata alhamdulillah ba a sai ka gangaro wannan izu na 44 da biyar. kaga an ƙara da Qur'ani kwata ke kwatan farko da kwatan tsakiya da kwata ta biyu kowace Allah madaukakin sarki ya ainihin wato budewa da alhamdulillah. Malamai suka ce kuma duk wannan surorin da suke da alaka da alhamdulillah zaka ga suna da musharaka wajen da'awa abubuwa iri daya. shine magana suke akan tauhidi, magana suke akan girman Allah, magana suke akan akan abin da ya shafi isa da izza ta Allah. kuma duk kowanne ka dauko tun daga suratul fatiha din har zuwa sura waɗannan surun da muka ambata gaba ɗayan su suna wannan da'awa. saboda akwai wata musharaka saboda musharaka ta al-ism kuma wata musharaka wajen risala. wannan sura ita ma yar makka ce, makkiya ce, tana da ayoyi 46 a wajen malaman madina da malaman sham, ma'ana irin su nafi'ul madani da kuma al-qurra ibnu amir shami. su waɗannan suna cewa tana da sura tana da aya 40 da shida. amma a wajen malaman makka da malaman kufa irin su ibnu kathir al-makki ko su irin asim al-kufi da hamza da sauran kisa'i su kuma tana da aya 45. saboda kamar mancin sa aya nawa ne? aya ɗaya. tana da surori guda, suna da sunaye guda biyu rak sanannu, kowannen su ya zo a cikin littattafan tafsiri, amma surar farko ya zo a cikin hadisin bukhari shine suratul fatir. in an ce suratul fatir ya zo a riwayar hadisi, ya zo a riwayar tirmidhi, ya zo a bukhari, ya zo a wajen malaman tafsiri. sunanta nabi shine suratul mala'ika, wanda shi ma malaman tafsiri bai zo a riwaya ba, amma malaman tafsiri da yawa in suna kiranta da wannan sura, sunanta suratul mala'ika. kuma kowanne ya samo ne daga farkon ayat da muka karanta ko za a karanta. Allah madaukakin sarki ya yi magana akan fatirin samawat sai ce ja'irul mala'ika, to wannan sai aka ce suratul mala'ika, wannan kuma suratul fatir. saboda kowane suna ka faɗa ta yi daidai, ita ce sauka ta 46, ta zo bayan suratul maryam. da aka saukar da suratul maryam sai aka saukar da wannan surar, sai aka saukar da suratul furqan. haka suke tare waɗannan surorin a jere. da haka wannan sura ce babba wadda ta bayani akan abubuwan da surorin maka suke bayani na da'awa da tauhidi da kaɗaita Allah da bayani akan lahira da abin da zai kasance a wuta ko a aljanna. duk wannan sura ita ma ta kunshi waɗannan abubuwan, kamar yadda insha Allah za mu dan fara karatun farkonta, wadda la'alla baɗi za mu dan yi muraja'arta ko za mu dan karanta abin da yake da alaka in mun samu matsaya a cikin ta gobe insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء الله على كل شيء قدير. Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. kalmar hamdu mun riga mun yi bayani akan ta, shine yabo da godiya. Ma'ana duk lokacin da aka ga wani abu da Allah ya yi na ban mamaki na isa, to dole a gode masa. to shine alhamdulillah fil ula wal akhir, alhamdulillah ala kulli hal. a farko ka ce alhamdulillah, a ƙarshe ka ce alhamdulillah, in ka yayi kyau ka ce alhamdulillah, idan ka yi abin da baka samu ba ka ce alhamdulillah, ka samu alhamdulillah, baka samu ba alhamdulillah. kalma ce da Allah yake santa kamar da sayyidina Ali ya faɗa. fatir samawati wal ard, wanda shine makirkirin sammai da ƙasai. kalmar fadara shine kirkira, kamar ka ce badi'u kenan ko badi'us samawati wal ard. Abdullah ibn Abbas turjuman al-Qur'an yace wannan kalmar ta shige mun duhu. kullum idan naji Allah ya ce fatirus samawati wal ard sai in tunga tunan to menene kalmar fatir? bi ma'ana khaliqu kenan, khalaqa
yace sai ran nan wasu larabawa yara ƙanana mutanen ƙauye suka zo suna rigima akan wata rijiya, sai ɗaya yana bayani yace ana fatartuha, yace ni ne na fara kirkiron ta lokacin ba rijiya, tunaninta da aidiyata ma babu, sai tunanin yin rijiya ya zo mu sai na yi ta, kaga daga nan sai gane to ana fatartuha bi ma'ana ana ibtada'tuha, ni ne farkon mutumin da ya fara tunanin aidiyar a zo a yi rijiya a wurin. To daga nan sai ce alhamdulillah, daga bakin 'ya'yan larabawa kawai na samu ma'anar kalmar fatir. Ashe alfatir shine wanda yayi abu ba tare da an kwafa ba, wanda yayi abu ba tare da ya kwafa daga wani ba, a shi yayi tunaninsa, shi ya kawo yadda. To Allah madaukakin sarki shine fatir, wanda ya kirkiro sama wal ard, ya kuma kirkiri kasa. In ka duba kuma kowanne abu mamaki, yanzu wannan kasar ka duba yadda take daukar mu, duk nauyi ba za ta fashe ba za ta sage ba. Sa'adan duk abin da ka sa mata na kazanta sai ya mai, sai ta lasha, zai narke. Wallahi duk abin da ke kan kasa sai ya narke ya zama ita. Allah wani ba alama ce ta tsafta ba. Da a ce duk abin da ake zubawa kasar ba ta cinyewa, haka suke zama suna wari, da ba mun shiga muku ba. Amma sai Allah ya ta wata irin kasa, ita tana absorbing din abubuwa, kuma ta yaya take mai da abu ba daga cikinta ba ta mai da shi daga cikinta. Kaga wani abun mamaki ne. Kasar tana da abubuwa wadda idan da zaka tsaya ita kanta kai bincike akan kasar kadai da yadda Allah ya yi ta, kuma kana kalanta, wacce kalar tana da kaza, wacce kalar tana da kaza, wallahi sai kaga ajaib na qudratullah, sai kaga abubuwa wanda suke nuna maka kaddarar Allah da yawa. To a ce Allah madaukakin sarki shine fatirul ard, shine ya kirkiro wannan kasa. To wannan fa inda muke kanta maki da muke gani, ballantana wacce ta sama da ta yi nesa da mu, wadda duk abin da za mu ba mu da magana za mu rajiman bil ghaibi muke. Duk abin da za ka faɗa akan sama da bayani akan sama, wallahi rajiman bil ghaibi, ba ka da hakika a kanta. Wannan magana universe din nan kawai masu geography sun riga sun sani, ta gajiyar da su. Kullun sakulwa ake a ce an sake gano wata duniya mai kama kaza. Wai ba duk wannan a wannan roof din na sama ne, wannan sakaf din ba a je an taɓo sama ba. Har yanzu ba wanda ya ce jirginsa ko abin hangen nesansa ya je ya gano da me aka gina asalin sama, saboda wannan ba zai yiwu ba. Allah ya yi duk irin tunanin mu, ilimin mu, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk abin da zamu yi da inda zaka nemo duniya dan zaka ne, ba za ka iya zuwa ba ka ce ka tabo bangon sama, ballan da ka bankwasa a fada maka ka shiga san kasa, ka shiga can sama ta biyu. Kaga an riga an sami tsakanin mu ba zai yiwu. Wanda aka ba su dama su je din ma sun daina zuwa, aljanu ne su ne suke da dama su je. Suka ce anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadida, an sa tsaro sojoji masu karfi, shine ce habs, ma'ana an sa tsaro security, wa shuhuban, kuma da wuta. Kana zuwa wani area wuta ce take yawo, yanzu na za ta doke aljini. Tun daga nan suka ce ba za su kara hawa sama ba, sun kasa. To wanda zana kai dan adam, saboda ka idan ka duba za ka yace an gano wata duniya, wai ta ninka duniyar ta nan ta musau dubu kaza. Sai ka ga a wannan fadin saman ne ba, duk wannan a wannan universe din muke, ba a shiga sama ta biyu balle tana aje ta uku, balle tana aje ta uku. To a nan sai kan kai ci, sai tunaninka a kura iliminka, sai ka sallama idan kai mai sallamawa ne ga lamarin ubangiji. Kuma Allah ya kirkiro su, kuma bayinsa ne, kuma ya yi don ya nuna wa kai dan adam din nan da kake jin ka isa, ya nuna maka ainihin girmansa. Shi yasa aka ce idan ka tashi tunani akan Allah, kada kai tunani akan kansa, kada kai tunani akan zatinsa, a duba wata halitta da yayi daga cikin halittunsa, kai ta tunani yaya akai wannan abun. A nan ne zaka gane girman Allah da ikonsa da kadarsa da wato kadarsa. Allah madaukakin sarki idan ka dauki ɗaya daga cikin halittunsa, ko iskar nan da take kadawa kadai, ka ga yadda aka yi ta, yaya aka yi take, yaya aka ba ka iya damkanta ka kama ta, yaya aka kuma ni dan adam nake bukatar ta, duk wata halitta take bukatar ta. Menene alaka ta da wannan iskar? Me yasa aka samu wannan alaka? So ake a nuna maka mai tauhid. Yasa malamai suka ce duk abin da ke kewaye da mu na halitta, tauhidi yake tabbatarwa. Alaka ka da rana, tauhidi. Alaka ka da dabbobi, tauhidi. Alaka ka da tsirrai, tauhidi. Ta ina za a gane tauhidin? Cewa wanda ya yi ka dace da ka ci wani tsiro, dan itace ne, mangwaro ne, dabino ne, ko wani itace ne, ko ka ci ya maka mai, ya maka amfani a jiki.
idan da wanda ya wancan tsiran ba shi ya yi ka ba, menene alaƙar ya kace ma amfani da shi? Babu. Me yasa rana idan ta haska ka za ka yi absorbing din vitamin E ko wasu abubuwa da kake bukata, wanda idan an ce yau ana ɗauke ranar da mun shiga uku, in an ɗauke ranar gaba ɗaya watan ma duniyan ma tangal-tangal za ta. Wannan zafin ranar yana da alaƙa da rike ta, kuma Allah ya faɗa mana haka cikin Alƙur'ani, idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat. In dai aka ɗauke rana aka yi takwirin ta zama babu wannan hasken, to sauran kuma taurari gaba ɗaya su ma ɗaukewa za su sai zama to ba hasken. Daga nan sai duniya ta fara tangal-tangal. Ma'ana akwai alaƙa kenan, wadda ya yi ranar da wadda ya yi watanni da wadda ya taurarin da wadda ya yi da wadda ya yi duniya da abu ɗaya ne. Shi yasa sai sa relation tsakanin waɗannan halittu. Kai ka ci tsiro ya hudo ka ci, rana ta yi haske ka observing ɗinta, kai kaza wani abu ya kaza, wannan aka sai ka gama akwai circulation. Malamai suka ce ba komai ke nuna ba tauhidi, cewa dukkanku daga waje ɗaya kuke, dukkanku abu ɗaya ne ya yi ku. Shi yasa aka samu alaƙa da wannan da wannan. In ba haka ba ko a zamanance yanzu in aka samu motoci kamfaninsu daban, wancan kamfanin na Amerika, wancan na Ingila ko na China, nocin wancan mota ba lalle ya shawo kan wancan ba ko, saboda tunanin wanda suka yi da size ɗinsa da ba iri ɗaya ba ne. To kai menene alaƙa ka da iska da kake shaka? Sai ka shaƙi iska ka rayu. Menene alaƙa ka da ruwan da kake sha? In ka ji kishirwa kaman ka mutu amma kana shan ruwa sai ka ji ka dawo hayyacinka. In dai ba wanda ya yi ruwan nan shi ya yi ka ba, kuma ya sanya ruwan ya zama maka wani abu a cikinka. So akwai abubuwa wanda su suke nuna mana wato Allah madaukakin sarki wani takassa wanda da ya halicci waɗannan sammai da kasai. Sai bayani akan mala'iku, yace ja'ilul mala'ikati rusulan, shi ya sanya mala'iku suka zamanto su ma manzanni ne, ‘yan aike ne. Kamar da muka sani Allah ya yi mala'iku ba don ya gaza, suna masa aiki ba gazawa irin na kai da sai ka ɗauki ma'aikata su taya ka aiki ba, kamar da ce gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa a ce sai ya taya mataimaki kaza, wancan minista ya rike mun gefen kaza, saboda ai shi kaɗai ba zai zama shi kaɗai ya rike ko ina ba. To wannan zai zama to ana taimaka masa saboda gazawarsa, kuma duk da cewa wannan gwaninta ce a duniyanci, ya ba da wani a matsayin shugaba ko minista ya taya shi wuri kaza. To shi Allah da ya ce mala'iku masu tura ruwa daban, masu harka da iska daban, masu turo kaza daban, wannan Allah ya yi ne ba dan ya gaza ba. Malamai suka ce wannan muhim jiddan a wannan babu, da ya sanya mala'ikunsa ba ya yi ne dan gaza ba, ya yi ne dan tumbatsa da isa, dan ya nuna ikonsa. Amma ko da mala'iku ko ba mala'iku, lamurransa in ya ce a yi za a yi, tilka'iyyar automatic abin zai yi da kansa. Kuma akwai abubuwa da yawa akan haka ɗin. Aikin mala'ikun da Allah ya sanya su ba sa yin aikin sai illa bi izini, dole sai abin da Allah ya ce. La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Ya'lamu ma bayna aydihim, suwaye himdin mala'iku, wa ma khalfahum. Da haka Allah madaukakin sarki idan ka jaje yana da mala'iku ba ta yashi suke ba, yana nuna isassa ce da tumbatsarsa. Da haka akwai mala'iku masu sayyara kaza, masu bin tsirrai, masu bin ruwa, masu bin iska, masu juya kaza, masu zuwa suna tabi suna hinaqu zikir, su zikiri kawai suke so. Da ka fara gatun alqur'ani sai zo ya bude bakin sa ya hadiye bakin ka. Duk ayar da ka fadawa cikin sa take baka sani ba. Kuma ta ina zaka sani baka sani? Saboda shi ba jiki bane irin ka, ba jiki bane irin namu. Shi jiki ne kaman haske. In zaka iya kama haske ba za ka iya kama haske, haka yake. To amma duk da aka sai Allah ya ce suna da uli ajnihati, suna da fuka-fukai. Yasa ina ganin wannan idea akwai ta tun a Kiristanci ma da Yahudanci ma. Duk inda za su zana hoton mala'ika sai sun yi shi da fuka-fuki ko? To kuma fuka-fuki ce aka ce maka irin tsuntsu ne? Ko ka san shi ai ba sai ka san shaf din abu da yanayin halittarsa ka iya zana shi ba? Kawai dai fuka-fuki tunanin fuka-fuki mun san akwai fuka. Menene fuka-fuki na jirgin sama daban na tsuntsu da mun ba iri ɗaya bane? To Allah ce suna da mala'iku ajnihatin masna, akwai wasu fuka-fukin su biyu ne. Aya biyu aka musa cikin mala'iku su ma hawa ne. Wasu las, akwai wanda mala'ika ne amma fuka-fukin sa uku. Kaga kamar kace akwai kofur, akwai sajat ko? Wasu lasa wa ruba, akwai wanda fuka-fukin sa uku.
biyu kan biyu, kuma in ya miƙe fuka-fuki ɗaya ya tokare duniya gaba ɗaya, amma shi fuka-fukinsa biyu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ya ga cewa Allah ya nuna masa mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam lailata usriya bihi ko lailatul isra wa lahu 600 janah, inda Allah ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Lokacin da yazo ya dauke shi aka yi isra'i da shi, aka wuce wannan samman da kasan, aka wuce sammai gaba daya har an wuce sama ta bakwai. To akwai wani wuri da ake kira sidratul muntaha, abin da yasa ita ce kamar tsakanin Allah da halittarsa. Duk wani abu da zai je can idan ya je nan yayi stop, babu wata halitta da taɓa wuce wannan banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye shi babban mala'iku wanda shi kadai ya isa je, sauran mala'iku ba su isa je can ba. Mala'ikan da ke sama ta daya a sama ta daya yake forever, yawansa iya sama ta daya ne, na sama ta biyu a sama ta biyu yake. To Jibril ya wuce sama ta bakwai, yana can sidratul muntaha. To a wannan lokacin da suka je ya kai shi sidratul muntaha sai ce to iya nan ne, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, iya nan ne matsayina, ina takawa das zan kone. To a wannan lokacin ne, a wannan sidratul muntaha din, sai mala'ika Jibril sai ya fito a matsayinsa na mala'ika. Wannan da suka tafi anan ai ba a matsayin mala'ika ya tafi da shi, sai nuna masa bari nuna maka kamata kyau irin yadda Allah ya halicce ni. Shine manzo Allah ce ya ganshi yana da fuka-fukai guda 600, kowane ɗaya idan an miƙe shi zai tara mafitar rana da faɗarsa. Wannan fa girman mala'ika ɗin yake, fuka-fukin mala'ika kuma irin wannan yana da guda 600, shi da Jibril. Kuma duk wannan girman nasa bai kai hamadatul arshi, in ya tsaya a gaban hamadatul arshi ɗan ƙanƙani za ka gan shi saboda girmansu. Wa ma ya alamu bidu da rabbika illa Allah madaukakin sarki ya yi wa mala'iku waɗanda shi sa ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙarawa a adadin wannan halitta ta fuka-fukan abin da ya so. Shi sa aka samu wannan adadi mai yawa a wasu suna da 100, wasu suna da 10, wasu suna da sama da haka, wasu suna da ƙasa da haka. Amma dai wannan yana nuna cewa mala'ika wata halitta ce, ba namiji ba, ba mace bace. Sa'annan ba mutum bane, ba aljini bane. Sa'annan la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sa'annan fuka-fukai ne da su. Wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum. Suna da me? Mala'iku suna da me anan ayar? Suna da hannu. Kaga ba ga fuka-fuki ga hannu. Kaga ayar da zaka iya zanawa kenan. Kaga ba zaka iya zanawa. Tunda a can an ce suna nan, an ce suna da fuka-fuki kulli ajnihati. Cin kuma an ce wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'iku suna miƙo musu hannu su ce kawo akhriju anfusakum, ku ciro kunan ku kawo. Saboda ba su da gadan ma da mala'ikan zai taimaka ya jawo musu ran, sun yi laifi. Kai da kanka zaka zakulo ran ka miƙa wa mala'ika, kuma ya zare maka ido sai kai haka. Kuma ka san tashin hankali ne ba wasa ba. To almuhim mahallu shahid shine mala'iku suna da hannu. Kaga tunani na da tunaninka a yadda halitta mala'ika take ta wuce, ba zan iya zana shi ba. In ka zana fuka-fuki sai ce to ai suna da hannu, ina hannun yake? A daidai fuka-fukin ko a gaba ko a baya ko a can saman fuka-fukin ba ka sani ba. Imani da su kuma ya zama wajibi. Halitta ne wanda Allah ya yi su ba sa saban Allah. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Sama da wannan ma Allah madaukakin sarki zai yi fiye da wannan abin da ya wasafta na sifa na mala'iku. Kuma gashi an ba mu labari su waɗannan hamatul arshi da kuma khazalatun nar waɗanda suke kan wuta, ko alaiha mala'ikatun ghilaz shidad. Ruba da Allah ya sifata su masu kiba ne, shine ghilaz shidad, masu karfi. In ka dauki ghilza bi ma'ana na ainihin na kiba, in kuma ka dauki shi ghilazun masu saurin fushi, kaga wannan ma abun tsoro ne. Ga saurin fushi ga kuma karfi, shidadun kuma suna da karfi. In sun danki mutum shi kenan sai an gama Allah rufa mana asiri. To waɗannan halitta ce wanda Allah ya yi, wanda imani da su ya zama wajibi. Amma babban abin da za mu yi akan mala'iku cewa ba taya Allah suke ba asistin Allah suke ba, bayan Allah ne ma'amuru, an umarce su da su yi ko da su. Allah ya kimsa musu wannan tasbihi. Su abin da suke ba sa ci ba sa sha, kawai tasbihi shine ya yi ainihin wato rayuwarsu, shine ruhinsu. Sa'annan ba su da adadinsu ba kamar na aljanu ko na mutane ba ne, ba su da limit.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa akwai lokacin da sama aqatis sama wa huqalaha an taqitta yace sama ta girgiza ta motsa kamar kace ka mota ka cika ta da kaya tana dan kiki yace kuma sama ta cancanci ta haka yace babu wani wuri da zaka iya miƙe in yatsinka guda hudu face mala'ika yana sujada a wurin ko yana ruku a wurin sama ta cika tab da mala'iku kuma daren laylatul qadr manzo Allah suna ce mala'iku suna saukowa adadin hasa fiye da adadin kwayar kasa suke saukowa kasa daren laylatul qadr saboda dare ne na hidima dare ne na budget haka suke sauka kasa kuma su koma sama kaga adadin su ba mu san adadin su saboda ka ba su da adadi kuma bayan Allah ne su ba sa sabo sa akasin aljanu ko kuma shaydanu su kuma shaydanu gaba daya su kuma mutanen banza ne su kuma ba sa komai sai sabo mu kuma sai aka mu tsakiya wata ranka zama mala'ika wata ranka zama shaydan kuma aka baka choice kuma aka baka dama saboda karka ce an yi zalunci an samu wata firka jabariya su jabariya suka ce wai ai dan adam wai musayyar ne musayyar shine control din sa ake kamar remote control kaga anan ashe in ka je kai sako ma karkata ka aka kai sako in kai menene sun in kai aikin alkhairi ma karkata ka aka kai in aka yi kuma adalci ba zai wuto ba sai ka ce a Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafur falaqata hamal aqaba me yasa baka zabi wacce ce ba mai kyan tunda Allah ya baka da zabi kuma da gashi a kanka mu muna da zabi ko aure zaka sai ka zabi wacce irin wacce kake so ko riga zaka sai ka zabi mai irin wacce kake so ashe an baka choice to wannan shine bambancin mu da su wadancan ba su da choice waɗannan kawai sako waɗannan kuma kawai bi mu kuma sai ka mai da mu tsakiya lokacin azumi ka zama gaban mala'ika lokacin da ba azumi idan shaidani zai ga zama gaban dan uwan shaidan haka kana tafiya shi yasa malamai suka ce al-imanu yazidu wa yanqus imanin ba tabbatacce bane kasa ko firka da su yan jabariya suka ce imanuna wa imanu jibrilu ma'ana imanin dan adam wanda da jibrilu iri ɗaya ne kullum imanin ka yana nan a kololuwa a 100% ba haka ba imanin mu yana sama yana ƙasa fluctuating yake wata ran yau ka same ka tsaf imani ya cika wata ran kuma ka samu an dan samu rauni ka dan saba wa Allah wata ran kai fushi kai maganganu marasa daɗi kuma haka ne tafiyar mu dole ne wata ran muna haka wata ran muna haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah idan mun zo wajenka sai ya zamanto mun manta komai amma da mun koma wajen matanmu sai mu dinga wasa da su mu dinga barkwanci da su sai ce ai dama duniya sa'atan fasa'a duniya haka take wata ran kana nan wata ran kana can idan za ku zama kullum kuna kamar yadda kuke gabana ai mala'iku za su ji suna gaisuwa da suna mika muku hannu kuna kaisa dole kai dan adam ne wata ran kai mai kyau wata ran kai saba to haka muke ɗabi'ar mu Allah ya kimsa mana wannan wata ran muna cikin mutanen kirki mai iyayenmu amma abin da ake so kai ta kontrolan din kanka shine wani hannafsa anil hawali kamar rigima kuke da ranka tana cewa ka bata kana ce a Allah ya hana kuna ta yin haka to shi kana kokarin rigima da kanka dan ka zama mai kabi mai kyau idan muka rawaito shi irin wannan insha Allah sai mu zama to fa innal jannata hiya al-ma'a Allah sanya mu cikin haka ina ganin nan ya kamata mu tsaya a abin da muka faɗa na gaskiya Allah ya ba mu aiki da shi wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk insha Allah gobe za mu zo mu dan zauna karatun ba zai nisa ba sai mu sa addu'a sai mu fatan alkhairi Allah ubangiji ya ba mu ikon riskan azumin badi Allah kuma ya ansa mana wanda muka yi na yanzu insha Allah